kawai bi ya ji manhajar ku tamkar makaranta ku sauke ta cikin bille su to tai muku rana. YBH Malam Musa, ya naji kana ta cewa YBH, to menene YBH? YBH manhaja ne da ke kulla alaka bisa tsari na halal. To ba ni labari. Zaka iya samun shawarwari ta hanyar manhajar YBH. Ta yaya kenan? Yana da zaure na tattaunawa inda zaka yi alaka da mutane daban-daban, ka samu shawarwari akan neman aure ko zamantakewar miji da mata, ko akan kasuwanci, ko akan abubuwan da ke damun mu na rayuwar yau da kullum. Zaka iya samun matar aure irin wacce kake so, ko kuma ki samu mijin aure bisa tsari na halal. To yaya zan yi in samu manhajar YBH? Ana samun manhajar a App Store ko ku tura KHH ta hanyar tura sakon message zuwa ga 9012 a layin ku na MTN. Zai ba ku daman yin register a cikin sauki. Lallai wannan dama ce zan sauke ta wa manhajar. Barkamu da zuwa cikin shirin na nishadi na Slavul. Yes, Slavul. Wow. Wato ko kuma wato na ga masu bibiya sun ci zamu suna sun ce nishadi a next level. Ban ji ba. Sun ji dole a yi wannan nishadin. Zuwa da kuma na jin duka. Ba wanda yake jin duka. Kai, kai dan kana ji kana ji. Wanda kuma ba sa ji ba sa ji. Kana ji kake ga ko ga gaban ka. To da fa nama ne. Yanzu kai sai ji wanda ko ta haka nan gashi kuma ma lemun da zamu sha ma ai karama. To ka ga ba wai abu ne ba wai kaltuwa ba. Dan ma Allah ya sa YBH sun sana da sana da kwari ba. Wanda mai ta kwari ta kai ta. Ah wani abu cikin gwamnati. Dan ga wani ma mai tsiri na cewa ma din YBH tana da kwari kai da kake fada. Biya haraji kai ma zai iya kare ta. To ai ana biya ana an saka haraji saboda mutane yawanci ƴan Najeriya mu ba mu saba da haraji ba. Ba mu saba ba ba yawanci, amma gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari mai adalci ta saka wannan haraji mu saboda saboda ta samu dama ta mutane mutane aikin da ya dace. Tallafi ka bunka tallafi ka bari in ga maka wani abu. Matsalar tallafi, lokacin da ake sa tallafi a mai tsakaninku da Allah duk December kowa ya sani sai an bulaye mai, amma yanzu ba yanzu ba abin da ya ko ba ke yanzu ba inda yake na mai mai irin Abuja. Wannan sai dai kamar yadda ka sani nan kuka fito ne na ƴan kasuwa ko su boye mai nan kuka fito kuka ce wannan gwamnati ba ruwanta nan kuka fito kuka ce yan NPC ta ce kar a gare finta duk wanda yace line mai kar a bi to ba ba sa line man ba me yasa NPC din bata ta dinga bude guri tana cewa ana kai ko kai mata adalci adalci me ka nan su ƴan kasuwa ba kuka ce ƴan kasuwa kuka ce su su ƴan kasuwa ba adalci gaba jina yake muna ma baba barka da zuwa ƙasa. Da mutum na gwani yake cewa tun da shugaban Muhammadu Buhari ya tafi abubuwa su kai sun kera jawa amma ya jawa ba za su tsaye ba ai ba ka sani ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi yake ƙara misali da hasali ma shi yake rage wa ƴan Najeriya wannan wahalalun da ke damu. Kafin mu jira ban tuna maka rahoton da bankin duniya ta fitar ta ce wato za a ƙara samun talauci a Najeriya wanda da yawan mu miliyan a cikin kirdirar da hukumar kirdira ta kasar da MBS mu miliyan ta Najeriya miliyan 82 ne da dugo wasu dugun muna to yanzu za a ƙara miliyan 6 za mu kai miliyan 90 da da to kai yanzu ka yi dara su tsaya tambaya nake ka dara su me suka ce a baya baya sun ce Najeriya za ta rabu kafin 2050 za ta rabu kashi kashi ma ba kashi ba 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 Najeriya tana na a wajen kwalallen kasa. Ka ce iPhone kawai. Kwalallen kasa. Ka ce ka ce wa ni. Kuma ba ma haka ba, ba ma magana iPhone ba. Ka yi dade cewa wannan gwamnatin tana gudanar da abubuwa yadda ya kamata. Bari in gaya maka wani abu. Ka yi da. Tana iya bakin kokarin ta. Kana iya bakin kokarin ta. Bakin kokarin ta. Iya bakin kokarin ta. Ai, shi wani gwamnati. Ai, jona ta iya bakin kokarin ta. Amma duk wata gwamnati dole ne akwai
matsaloli da akan iya samu amma iya bakin kokarinta wannan gwamnati shugaban kasa Muhammadu Buhari mai adalci kana iya bakin kokarinta yayi ah ilahi bai ya ah dai gaskiya gaskiya bai ba amma yace ba amma kan yace Jonathan da dati da ah shi kasa gaskiya bai kuma ba yarda kansa ya sha wakin ta Jonathan a wasu abubuwa wasu abubuwa ba wani wannan maganar ku ne irin naku yan adawa shi kansa a an ga mu Shamsuna ta fito ta bayyana cewa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari yana iya bakin kokarin shi na raba ƴan Najeriya da to ba raba ba ga wani cewa take shi ba kuma a ce mutum da mai ba har kuma a cikin adda da kake ansawa da Amin inda yi abin da gwamnatin Muhammadu Buhari take yi ba wai zama inda abin da take yi daidai ne daidai ne Allah ya dauke ki iyalanka Allah ya dauke abin da Muhammadu Buhari ke yi wani inda muka ci inda muka ciki bin mu nan ne a gungun din mu inda mu tana muka dole mu yabe ta dole mu yabe ta wallahi yabon gwamnati ma Muhammadu Buhari zai zama bida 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 ne wannan ya hawo da gaskiya wannan adawa ku ya kai adawa kuma baka ba tsaya an muna adawa ne tsarkataccen adawa muna adawa da mutum yi adawa da mu ba ana adawa ba an yi adawa ne domin gwamnati ta samu hanyar da za ta gyara barakar jama'a to aku an yi adawa amma kun kasa gyara ka ga iya bakin kokarin kun ce kuke za mu gyara wallahi ba Abuwani matsalin ke na 'yan Najeriya ba mu da hakuri ba mu san miye abu cikin gaggawa ba mu kuma hakan amma yi sani shekara 16 ana kaka kasa amma yi sani ba Allah na kula to yanzu sai ba ana daya gyara gwamnatin ga yi sani shekara 16 ba ana kaka kasa ya yi kula mu zo ba kuma ce mi hakuri mun hakura kun ce mi hakuri mun hakura sai ba kuma ku ji kun ce ba mun hakuri mun ga hakuri to na hakuri za mu yi haka an ce gwamnatin ya yi adda wani dan uwarsa an fikar ba a gaba da wani dan maka addu'a yawa suke nan kuma ka tsaya wani tsaya ba addu'a mun yi masa amma ta ana so to eh mu mu tsaya mu fara da sauri a gida to a mutu ka tsaya mu tsaya mu gwamnatin gare ba bakin ka tsaya kai wani ne kawai bibiyar mu a shabukan mu na sada zumunta sai yake wai yake ina ana fiye da sai yake fadin cewa yanzu ana watan November ya kosa 2022 ta shiga shi kar abin da yake munna kawai gwamnatin ba za ta fita sai ce yanzu 2022 ba har zai fita sai ce ya kai sauna to ai ka sani ba mu kudurin mu yanzu shine kudurin mu Allah ya karkato da zuciyar yan majalisa su gyara wannan sashi da zai ba shugaban kasa Muhammadu Buhari dama ya karo su shekara ta sai kun ce sai kun niga tunawa da ita wallahi ai ba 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 ba
jihar Gombe na cewa su commissioner ta ije yake to commissioner ta ci gaba commissioner ta tafi babban ma'aikata muna kana sisi wannan tsegumi ne wato wace YBH ai kana sisi sai ga gari so minister ya nuna ba tare da wato alamun da jami'in da ba tare ba tare kana da amma me dai azabi kuke duk abin da ake zaba ya yi da zamani gwamna fa gwamna ya fi kowa domin ga alama a jihar su ba a san a Kano kawai gwamnati san cewa gwamna ya fi kowa mun ba mu gandu din da ya san kowa ne gaggawa ko ya kare ba ni mun san kake da jiwa gwamnati ba ga karfin ka amma kuma har yau shi ne kuma har yau ku ba ku yadda shugaban kasa ya fi kowa ba a kasa a mun ya fi kowa ku dani wannan tuta ne ke tattace mutane ba wannan ne fi kowa ya fi kowa wannan tattace mutane ba ke a cewa ba adalci ba ke shuka a Najeriya ba jiwon ta shigo ta tabbata ba jiwon adalci da yake shuka ba jiwon ta shigo ta tattace ba ina ta addan da Allah ya sa ya kaima iyalan ku gaba ɗaya kyau ba da sai a mutun bari idan dai tarkin kanta ba ai yakin da ne ai dole ne gwamnati akwai inda ta kasa akwai inda kuma amma idan kashi 70 da take da shi idan ta yi kyau Allah ya ba iyalanka mu ji gaba wani ne wato a tambayan wani ne akwai tambayoyi da dama kuma wato duk wanda ya tarin kuto dole ya musa aski akwai da muka duba daga cikin mun tafi general ne kai gaba daya akwai sergeant da wani sabo amma general za mu je akwai wani yake cewa wai zai aure ne kwanan nan kuma yayin da zai aura ta fito ne daga gidan yawa wato din suna da yawan gasken nan sai to yanda a wani lokaci ina jin tsoro ina ganin cewa to kafa wannan ya ja a wata zai samu matsala saboda an ce suna gidan yawa suka fito da wasu abubuwa wai ko akwai wanda ya dan cikin sha irin wannan abubuwan a bashi shawara yana neman ya zai iya abu nan join the new revolution to dating meeting your spouse, chatting, and playing games. YBH app is a safe place for socializing and networking. Don't miss the relationship forum. Eh gaskiya koda mutum bai tsinci kansa a cikin wannan yanayin ba. An ce idan ana cin bore ba a tonan cikin sa. A kaman da wannan bayan da kai yi. Da ke ni daga idan ci. Abin da ake nufi wa idan zaka aure ka tsarkake zuciyarka kai tsakaninka da Allah. Wani taron yawan su duk bas kai Allah karfi ba. Saboda haka abinda ne zai kawai ya kyautata mata ya rike ta da amana da abinda zai kuma ya saka gaskiya a ciki to ko da wani abu ya shigo ciki sai Allah ya koma bayan sa amma kuma bugu da ƙari ya kamata ya rufe kunnuwan shi akan abinda zai dinga ji ka san dole ya rufe kunnuwan shi kuma ya rufe idanuwan shi abinda nake rufi shine kar a dinga kawo mai gulmace yana dauka tunda tun farko ya tsorata da hakan ka gane shawaran da za a bashi duk abin da ya gani a matsayin mara kyau ya dauka cewa wannan abun ya zo ne kuma wucewa zai yi to amma kada ya manta fa tunda zai gidan yawa ne musamman ila mutumin gayin naku yana nan Abuja ne ko kuma ya cikin gwamnati na'am ka tuna ba CV zaka dan gani kala kala alamu ya nuna cewa mutane da yawa sun cewa garo nan yau matan su gaba ɗaya sun lanta su a ministry da suke mun mun gani so haka auren yar gidan yar dangi duk ya tsala bane amma kuma duk sai ne musu aiki mun mun gani ga sun da yawa sun kai sun to ai ba ka sani ba dan ka ne mun ma dangin matan ka aiki ba wani abu bane taimako ne kai taimako ne kai shi ne wannan muhimmin shawara da za a bashi kai auren ka ka cire komai a cikin zuciya kenan yauwa kalubale na aure kowa yana kowa dole ne ya fuskanta kaka ci komai sai kuma wani shi kuma yace yana da abokai ne amma gaskiya abokan nasa sun fisa level wato sun fisa kudi mataki da abubuwa shi kuma sai yana dan gugguje musu yana zunkewa bai sai
dinga shiga cikin su su kuma a kullun sai su dinga cewa ne me yasa kake baya-baya da mu sai ta faman kwarta gaza shi kuma ina neman shawara menene ya kasance eto ya danganta an ce an ce mai daki shi ya san inda yake maso shi ya san halin abokan sa shi ya san kuma dalilin da Isa yake da amma da tunda suna kiranka ka je cikin su ka daina gudan su ka daina jan jiki sai dai abu ɗaya za a baka shawara ka guji abin da yake hannun su kar ka sike ka ce wani ya baka wani abu in ma kana bukata sun fika karfi wanda akwai baka karbi shikenan sai sai ma gori kwarai shi ya maka gori ya ci ai ba rokan kanka ne ba yawa ka ci gaba da sama a cikin abokanka amma ka guje su amma sai aka roke su guda shine shine a wulakanci sai shi ne ya ce kwadai kwadai ai ka san kwadai shi yake kawo wulakanci inda har zai kwadai a yace annabi yace izhad fi dunya yibuka Allah ka guji duniya sai Allah ya soka waza hafi ma inda nasi ka guji abin da yake hannun mutane yibuka Allah sai mutane su soka to ka dan wannan koyarwar kadai ta shi ka zauna lafiya da su kuma wato ana samun matsala in wannan bangare idan ka ga cewa mutane sun taso tare bayan sun taso tare Allah ya mai wani arziki sai ka ga cewa su waɗannan waɗanda ba su samu abin da ya samu ba sai su ji shi mishi hasada da kuma jin haushin cewa shi ya samu a cikin gaskiya ne to ka cire hasada idan Allah ya ba mutum eh kwanan kuma akwai rashin bayar da uzuri da mutane ba su da kuma rashin bayar da uzuri ta yi kila abokan nan naka da suka fi ka sun fi ka hidindimu hidindimu aikatan sai ka ba su uzuri ai bai yiwuwa ka yi kuɗi ba tare da ka sai ya canza a wani abu da ka ya canza ba gaskiya ne kware kwa na sai ba mu je tambaya ta gaba tambaya ta gaba ita kuma wanne ke cewa ya gama wato botan kasashe wannan da ake na NYC kamar misalin shekara uku da suka gabata amma ya dinga neman aiki ya je interview ya je aptitude test ya abin nan kai shi hatta kalmi shi ya kode saboda irin wani abu ba wato yake fadin cewa bai samu aiki ba bai samu sana'a ba yana ganin cewa kamar mu bai da sa'a ne ya amfani da kalmomin wa Allah ki Allah sarki sai ba wanda yake yanke kauna daga rahama Allah sai wanda bai da rabo yawa Allah yana sana da kai abin da yana kai ka ci gaba da addu'a kuma ka ci gaba da ko kika wanda ne ma kwarai wannan aikin da kake ma aikin naka da zai zo mai tsoka zai zo kwarai kwa ka ce ka nema baka samu ba irin haka ta taba faruwa da wani akwai wani abokina dan ba shi wani abokina ya nema ya ne shi ya kai shi wannan ma ukai shi biyar yayi sai da biyar bai samu aiki ba yana interview yana waye amma da karshe yana da kwangire a kan shi yana daukan siminti aka kira shi a waya yazo aikin nan da yaje interview ya samu na wannan ma'aikatan na mai ya samu to yazo ya ci gaba ai tare ya yadda su watsa haka aikin sa ba zai tsaya kuma wato musamman waɗanda suka kammala jami'a wasu gama federal kan suka je service wato takkare na sana'a wani mafi ya dan je kamar yadda malami ya faɗin cewa wanda ya je digiri biyu ke yayi digirin safiya kuma ya digirin zaman kai zai ga mutum ya je dan kwalin shi kwalin ya ga mutum ka kaga ba ka ce ka ba za ka yi wahala ba ba za ka yi wahala ba kai sai ka ga aikin kuma aikin da kake neman babba Baba shi ne matsala kana neman NFC biyu yanzu kana neman kana neman NFC to kaga ai ba zai yiwu ba sai ka shawo haka ka samu aiki a irin wannan idan ba manyan malamai sun tsaya maka ba ko kuma ai sai sa ina ka samu aiki ko manyan malamai sun tsaya maka sai idan ana jin a huce haushi akan wani san zaka samu aiki ba mu je tambaya ta gaba wanne yake cewa yana da aishi shekaran ta tara sai take matsa masa cewa sai mata waya wayan ma sai mata iPhone hata da waya eh wai saboda duk kawayenta suna da wannan iPhone ita yana son yi ita shekara ta shi yana gan cewa rashin dacewa a baiwa ɗan shi waya a wannan shekarun gaskiya shi yana son sai ta mallaki hankalin kanta gaskiya yake ne ma ba shi shawara shi ya zai yi da wata hanya zai ba ma iPhone ba ko ne irin ɗan shi ko tsotsira kalin sai ka ta bai da kashi bayi ne to amma kariya sai mata ko irin yar abin nan
ga wannan abubuwan da yake gani da yake da take gani a gurin kawayenta idan ya sake sai wayannan to wata rana za ta kirawo abin da in bai saya ba kuma za ta je wajen wani ya sai mata Allah ya kiyaye ba haka yake ba yawa amma baka rarashe ta amma kada ya fito mata ya ce ni ba zan saya ba kaza kaza a rarashe ta akwai lokaci zai zo za ka saya kanki damu wannan lokacin ya zo ma da kanki zaki saya amma ba ka saya ba rarashe ta akwai kuma bangaren da shi irin abun nan na'urar zamani misali ko ba iPhone ba akwai abun nan da yake taimaka musu wajen karatu da yin assignment kasan ana ba da assignment a makaranta da komi zai taimaka musu wajen to kaga ta wannan bangaren kuma za ka iya cewa akwai alkhairi a ciki suna yi ana yi da waya tsaya ka ji ita fa ga abin da take so wannan magana fa take kake ba karshen ta ma tana da irin waɗannan to ita fa wannan power fa take so inda waya ne a wani sai ta mallake to sannan ta aika din fa mataki mataki ce kaza ce iPhone kaza take so an dora ko da yana da halin yin rarashe ta lokacin kuma wato iyaye mu iyaye ya kamata mu dinga jawo ƴaƴan mu a jiki a jiki ko da wayan kare ta tsukan da ta kiwon waya zaunar wayanta amma amma ka zauna a wajen ka zauna a wajen namu sai inda ake kira namu sai inda zaka mana abubuwa da sai da ake bude wayan ka da wasu abubuwa saboda tsaron lura na abin da ka kwashi ba ta ba ta za ta zo a ba ma haka ba wani matsala zai iya faruwa cikin ya gogo ba ba yadda kake ko kuma eh yana da kyau san yanda ake bude waya ka iya kira da kuma ya hanza kira saboda tsaron lura ka wuce zaki kira kina ta gashi ta ci ka ba kawai dai ai ita wayar kawai ta ba ta nuna da iPhone aka kira ta ko da wani ba ba fita janar je bangaren wato marital wato alaka kula alaka ita watan ta ce ta hadu da wani gayu ne wato wani saurayi wanda take so suka kulla alaka sosai wanda suna kewan juna ya zama na cewa ba sa iya yini ba tare sun je muryan juna ba ta waya ne ko kuma sun yi bidiyo kawai sun ga juna na da ya lauyan nan da ake to abin matsalar ta ɗaya da shi shine ya fito mutu da wani ɗabi'a wanda ita ba ta jin ɗabi'an nan yakan buƙaci ta dinga nuna yakan buƙaci ta nuna ta nuno mishi tsayacin ta ta dinga tura da waya mishi a waya tsayacin ta da wasu abubuwa shi kuma gaskiya ba ta jin daɗi mafi yawanci ba suna yin wannan abu tambayar take ta wace hanya za ta iya guje mishi da wannan abu ba tare da alaƙan soyayya nan da suke ba ya taɓa ta hanyar nasiha nasiha da za ta yi masa ko shi ne wani farko ka san duk jikin mace al'aura ne kuma Allah ya haramta mace ta bayyana cikinta ga wani in dai gaskiya ne tsakani da Allah kake zaune da ni ka bari sai mun yi aure wannan ba wani abu bane ta rarashe shi tunda tana son sa suna son juna amma idan ta kuskura ta fara nuna masa gaskiya ne to wata rana kuma zai buƙaci abin da ya fi gaskiya ne in ya bata rai ta yarda da shi to wallahi ba zai aure ta ba wannan haka yake ya kamata ki gane haka ba zai aure ki ban ya san ki sannan in ya san sirrin jikinki kuma to zai nemi ya kusance ki ko ya kusance ki to ba zai aure ki ai daga lokacin da ɗan namiji ya fara cewa mace ta tura mai wani tsareci na jikinta in har ta yadda ta tura to ana yake samun matsala ina shedanan da su kuma ba wai mazajen ne suke trust tura musu ba su da kansu suke so matan ba eh gaskiya ne kuma to kaga irin waɗannan ko da yake sun kashe maka akan ke wannan ce wannan tambaya yawa ke akwai an ce gani ga wani Aisha wannan tsala akwai cases da ake yi yanzu haka da dama waɗanda waɗansu za su sun tura ma tsofaffin su mazan su hotuna hotunan baza daga ba su daga ba su sun yawo miji ila shi ya ji haushi sai dauki wannan ya tura miji ya tura wa miji ya tura miji to ya kashe aure da dama yawa kake yadda duk wani da zai yi ya dade bai ba ci gidan su kada ya kada ya kada kuma sai duka dai ya kamata kowa ya san mutunci abinda kai da ƴan wani zai da ƴanka abinda kai da ƙan wani zai da ƙan wani kai ƙan wani ma zai da uwata ka Allah dai ya kiyaye na'am so da haka wato sai ta injinan na sai hango ya ce wato yanzu kai ya dau zafi da farko amma kuma yanzu jikin sa ya mutu eh wato ina ko addan da aka yi magana ne to ya ne da kansa cewa idan baka ce idan baka ce amun ba ba zan ga mutane ba amma ka manta ko wani boy din ka yana cin a koye injina ma ta dauko a ga wa mutane a nan sai ka nuna cewa ta rada ba amma a game ne wai wani tsaye mai mazo an ce duk mafi wanda suke
tare da Bahamin nan a fili da suka koma suka da mutanen gidan cewa ba su tare da shi suna da abinci ne ba su ne ba su suka dace shi suna da shi ne ba da haka kai ba da kake sama ka danga da haka ne kusa da kai an ce ba san da suke yi ba ina da yanzu ba in kana san murabi kin ka tabar ma ka ga ai kana san mutun kana san shi ne har a cikin zuciyarka to kuma dai menene ba mu dakata da wannan shiri anan wannan shiri ne na nishadi na Sabul zamu baiwa masu sauraron mu hakuri kasancewa shirin ya kamata ya zo muku ne kai tsaye wato abin da ake cewa live amma kuma saboda matsalan da muka samu na wato network kodai yake na ji wannan cewa 5G dai ana ana mun shirin 5G ne wai kai da 5G ba ba ni ko ko 2G ba ni matsala ya kada wannan da kun kasa abu zo ku sai gwamnati da wani mai to an da aka suka rota suka kai bai tabbata yanzu inda aka suka motoci suka da 5G din kana nufin to mu gashi yanzu kana nufin cewa wato wannan wunki ne kai eh Fabi din nan wani gine? Wani kama da kaya a ministan sadarwa. Kristal ne ba abin da Farfesa masu kamen da suke ɓoye suna ku sani yan nishadi sun ce sun gano ku kuna zuwa da suke muku wani wani ne an yi wani ya sun gano ku amma kun dana kwamen din in kun gani nishadi suna da wani na'urar su ya gano cewa wani ya gani ya kukuza wa kwaji wani ya gani alhamdulillah saƙo yana isa kuma wannan cewa idan aka yi aka isar da sako idan mai sako ya ji ya dan ji zafi sakon ya isa ko ba ka ce ko ba sako ya isa saboda har ka kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin nishadi a next level sai an jima